Nan muna a titin ƴan gumama, ɗaya daga cikin kasuwannin da suka yi fice a birnin da magaran wajen samarwa jama'a da tufafi na gwanjo. A lokacin sanyi, hada-hada a wannan kasuwa ta sha bambam da ta sauran lokuta. To yanzu dai gaskiya abin da aka yi yawan sai gaskiya kowanne ana sai ana sayan kayan sanyi kamar irin kafishin su wata buluza haka da kuma irin safa haka da irin gama haka ana yawan nema da kuma masu sayan barguna haka da masu sayan kayan shimfiɗa. A kowace safiya ta Allah ana wargaje kunshi-kunshi na kayan gwanjo a rumfuna da shaguna da ke kasuwar, kuma jama'a na zuwa akai-akai su zazzaga su zaɓi masu kyau. Kasuwar tamu ta bani a hankali saboda kaya an ƙure mishi kuɗi. Gaskiya zan gaya maka bin majin daɗin kasuwa irin na da yanda dai shi dai shan ruwa hibarin shi. Saboda su masu kamu kaya su ce duwan sun takura musu. Alhamdulillah dai kowa dai zo da ƴan kuɗin shi bai rasa kayan da zai saya ɗan shi yasa. Haƙiƙan masu saye don amfanin su da kuma ƴan sari da na ci karo da su a kasuwar na yin son barka a game da inganci da ma farashin kayan. Farashin ka alhamdulillah gaskiya da sauki. Ana samu in an saya muna sayan su wannan muna ɗaukan baya muna saye dala 50-40. Muje mu dora mu ma mu samu. Wallahi na saye kaya ga sanin da sanyi na yara. Ko baya ga sanannun ƴan kasuwa da suka goge a harkar. Da akwai ƙananan 'yan kasuwa musamman matasa da kan jingine harkokinsu don rungumar wannan sana'a. Ina sayar da safa ta ƙafa, ina sayar da gam kenan safa ta hannu. Ana sayan kayan nan? Eh gaskiya sosai ana sayar saboda lokacin sanyi ne. A ina kuke samun kayan? Eh can gidan Bosho a nan muke zuwa muna kawowa kenan. Kuna samun riba? Eh muna samun riba. Dama dai 'yan kasuwar na samun kunshin kayan ne a gurin manyan diloli waɗanda ke yiwo oda daga ƙasashen waje. To sai dai dilolin na kokawa da tasirin annobar corona kan harkokinsu. Komi ya lullumka dangane da wannan yanayi na corona da ake ciki. Kasan shi ɗan kasuwa a kowane lokaci aka ce ɗan kasuwa ba a iya gane jin daɗi ko wahala. Saboda na harko wani lokaci in ka ce kowane kaya sai ka ci riba, wani kayan ba za ka rabu da shi ba. Kuma wani kayan shekara da shekaru. Har ka kusa dangana da lissafin yake nan dole ka huddo ka wantar da shi saboda a huce lokacin da ake ciki. Ana dai share lokaci mai tsawo har zuwa fitar sanyi ana hada-hadar tufafin sanyin. Kuma tubarkalla jama'a na samun biyan bukata. Kana kuma suma 'yan kasuwar na tabawa iya gwargwado.